batun zama a Germany mafarki ne tuntuni ba zan sake yin shi ba. Aduna sahiba ta ce ta haɗar jani batun zama a Germany mafarki ne tuntuni ba zan sake yin shi ba. Na faɗa ya sahibi zaman ka na can Germany batun sallah ne yasa ina nan tare ni da kai ba zan daina tuna ka ba. Adona sahiba ta ce ta haɗar da ni a soyayya zuciya da ke ce ta yi lamani. Ina mata duk su fito yau su tarar da ni zan shaida ba irin ki ko an biya sansani. Tun farkon azumi ni asusu na yawa kai lalle da gizo da dayis ina yi gudun wa kai taro na iya farin ciki ni na fi so a kai komai na wana ka ne batun sosai da lamani. Manata ki nake yabo duka a mata. Habibi ni da kai mu jure mirata. Idan ke ce zanabi ki ko za mu mahauta. Idan ba kai babu ni da bin so zai lahani. A can baya na yi kuskure na hankalta. Idan ni ce babu damuwa na yi fahimta. Kina mun uzuri saboda so zan miki gata. Cikar so uzuri da lamani kyau ne kini. Na san ki, na san ki, na san ki da gaskiya. Yan mata su fito salo na so gunki su kwaikwaya. Kun ganta ke tana da shi fuska da na zuciya. A soyayya ba irin ta bani idan gani. Idan za ka yi so da gaskiya shine hatimi abin so ka sa a